yar waje na ne nan baka sani ba shine duk ka duba yaran nan dan ya shata ka duba ni nan sai iyali na abu maman Raliya ni za ka duba kace anan kake makalewa kamar ce magi anan kake makalewa kamar ce magi sarki abokina ai na san ka gwanin makalewa ne shi yasa duwa na san ta ma biyayya wannan anan kake makalewa Allah to yanzu dan haka to kawari daya kawari kuma za ka iya zaba ba ni zan ma yawa to in zaba to kai ni na ma shiga uku wallahi Umar a hada mana wurin Ibrahim na wani sai hala to zaba wace ɗan lokuta ni na ma shiga uku to wancan ƙatuwa kai har yanzu ya tuma suka ke gwada kai ka ba abba to idan ka ya fita daga nan Allah yanzu na yin kora ka da yin buge ka da yace to ai su biyu kake nuna oke ta zo ko kuma na rantsi da Allah in na ga wata yarinya sai zan yi tsalle ki zauna a ruwan cikin kolai a yar kumbula ne ta samu shiga daman kun yi kama ita wannan kai ba mu daura ba kai jadira har yanzu ba man da ne zuba nan kuma nan kariya a matsaye fitsari kike ji dan ci gani yanki to ke a katsina ina kike mata ga komunin bashi da Allah da alama katsina kuna aiki gurin nan wallahi katsina kuna aiki to duk mun shiga ciki mu je ciki mu yi me dama kun saba dan haka